Na san da yawa daga cikin ku kuna yawan ganin kalar irin wayannan videos din masu matukar furgiyuwa sosai. Sai da za ku ga cewa ƴan uwa da abokan arziki suna yawan saka irin wayannan videos din a status din su ko kuma stro mutum musamman ma ranar Juma'a don tunatar da mutum karatun Alkur'ani ko kuma wani abu makamancin haka. A cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda mutum zai iya editing kalar irin wayannan videos din domin shi ma ya dinga tura ƴan uwansa da kuma abokan arzikin sa. Amma wannan bidiyon zai yi tsawo sosai saboda ina son nuna muku step by step ne ta yadda mutum ba zai fara ba sannan ya kasa karasawa. Don haka idan kana son kalli bidiyon nan har ƙarshe za ka iya zuwa shafina na YouTube kai sacin Sa'ad Maikaho kamar haka, za ka ga wannan bidiyon sai ka kalle shi har ƙarshe. Sannan ina roƙonku abokai kafin mu shiga cikin wannan bidiyon ku daure ku danna min follow da like sannan ku share wannan bidiyon domin ƴan uwa da yawa su amfana. Ba tare da na cika ku da surutu ba, mu je mu kalli yadda ake editing irin wayannan videos din. Wannan shine application da zan yi amfani da shi domin ni editing wannan bidiyon. Sunan application din VN. Idan kana amfani da Android zaka je Play Store ɗinka sai kai searching VN, zaka ga application din sai kai installing din shi. Idan iPhone kake amfani da shi shi ma zaka je App Store ɗinka sai kai searching VN sai kai dauko wannan application akan wayarka. So yanzu mu shiga cikin wannan application din domin ku ga yadda zamu edit wannan bidiyon. Da fara da ka shiga cikin wannan application din kamar haka, zaka zo inda aka rubuta new project kamar yadda kuke gani haka, sai ka danna shi. So kamar yadda kuke gani haka, za ka yi selecting background da kake son ka sa a cikin wannan bidiyon. So misali ina son in sa wannan background din ne, sai in select din shi sai in danna haka. So sai ka je can karshe sai ya goge wannan watermark din da za su dora maka domin muna amfani da pre version ne na wannan application din. Dan haka akwai watermark a ciki sai ya goge shi. Da ka yi selecting haka sai ka danna delete sai ya goge. So bayan ka goge wannan watermark din, na san wani za su iya tambaya ta ina na samu wannan bidiyon da na dora a cikin background ina. Wannan bidiyon na same shi da wani website ne da ake kiran shi Pexel. So bayan mun yi haka, abu na gaba da zamu ji mu shine zamu dora sound din mu, ma'ana karatun Qur'ani da zamu dora na waye. Shi ma wannan zaka je ka iya download din shi da ko ina. To ta yadda zaka sa sound ɗinka a cikin wannan bidiyon, zaka zo inda akwai alamar music a nan haka sai ka danna shi. Idan kana son kai recording naka ne, maybe karatun Qur'anin kake son kai, zaka zo inda ka sa record din nan ne sai ka danne shi sai kai karatunka sai ya zauna akan bidiyon din. Idan kuma already kana da wani sound ko kuma karatun wani wanda kake son ka dora, zaka zo inda ka sa music a nan sai ka danna shi. Bayan ka danna, zaka zo ka selecting music ɗinka daga cikin ko ina ne. Maybe inda kawai ka zaka dauko music ɗin, zaka je nan gurin inda ka samu sai ka danna shi. Sai ya ce maka ka bude daga file app ɗinka sai ka dauko shi daga inda kake son ka dauko. So amma ni already na saka wannan karatun already a cikin application ɗin. Da haka inda kuke ga new folder ɗin nan zan danna shi ne, sai in danna wannan inda aka sa tilawa ɗin nan sai in danna used. Kamar yadda kuke gani haka, zan iya ƙarawa wannan karatun na volume a nan gurin ko kuma in bar shi in na je editing na gaba sai in ƙara mishi. Sai ka zo inda ka sa wannan mic ɗin sai ka danna shi. To da ka danna wannan karatun namu ya hau kan wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani gashi nan a sama za ka ga sound ɗin ne. Yanzu maybe in na play ɗin shi za ka ji wannan sound ɗin yayi. Misali kamar haka. Kamar yadda kuke ji haka, gashi nan sound ɗina ya hau. Wannan karatun nasu dai ne wanda na dora shi. So yanzu abin da za mu yi bayan mun dora sound ɗin mu kenan a cikin wannan bidiyon, za mu zo mu dora text, wato ma'ana rubutun Alkur'ani da za mu dora domin ya dinga fita yana bayyana mutane suna iya karantawa. Domin samun wannan rubutun Alkur'ani, na yi amfani da wani website ne da ake kiran shi Quran.com. So mutum zai iya zuwa ya bude Google Chrome ɗin shi kamar haka, zai iya searching Quran.com, za ku ga wannan website ɗin ya bude. Sai mutum ya bude surar da yake son yayi. So amfanin wannan website ɗin shine za ka iya kwafan Alkur'ani daga ko'ina, ba kamar in wani application kake using ba za ka iya kwafan wannan rubutun Alkur'anin ba. Amma wannan website ɗin zai iya baka dama kwafi kowane irin rubutu kake so na Alkur'ani, sai ka je ka paste shi a bidiyon da kake son kai. So yanzu abin da za mu yi shine zan zo in kwafa kamar haka, tunda karatun ya fara daga Alhamdulillahi Rabbil Alamin ni haka, sai in zo in kwafa kamar haka yadda kuke gani haka. So sai in danne shi haka, sai bayan dama sai in kwafi gaba ɗaya wannan rubutun haka, sai in danna copy haka, sai in koma wancan application ɗin da kake editing. To sai yanzu inda aka sa wannan text ɗin haka, inda kuke ganin alamar T haka tana nufin text kenan, sai in danna wannan plus sign ɗin. Sai in danna aka sa wannan title ɗin haka, sai in danna shi. Sai yanzu inda aka sa input title ina gashi nan a screen ina, sai in danna shi, sai in pasting wannan rubutun Qur'anin nawa. Kamar yadda kuke gani gashi nan haka yanzu ya fito, amma na za ku ga ya fito a matsayin shi na kamar rubutun yayi karami sosai haka. Kamar da zan yi sai in danna edit haka, sai yanzu inda aka sami font haka, sai in ƙara mishi girma kamar in kai shi kamar 34 haka. Ina ta 34 zai min kyau haka sosai. Kun ga yanzu yayi girma sosai. Sannan zan yi amfani da wani font a cikin wannan. Font ma'ana kalar rubutun yadda kake son ya fita. Zan yi amfani da wani font haka a cikin wannan bidiyon.
dan haka zan ajiye muku link din wannan font a comment section ina ko kuma a description din video idan a YouTube kake gani. Dan haka mutum idan kana so zaka iya zuwa ka download wannan font din daga internet sai ka sauke shi akan wayarka. Ko da zaka iya editin wannan video zaka iya dauko wannan font din sai kai amfani da shi. Sunan font din nawa sunan shi Al-Majid. Kamar yadda kake haka da na sa font din zaka kalar rubutun ta canja sosai. Komai na jiki wasulan da komai da komai ya canja sosai. So za abin da zan yi shine zan kai wannan rubutun na sama haka sosai. Kaman nan gurin haka ya mun sosai haka. So kaman nan na dora shi haka aina yayi mun haka. So abin da zan yi shine zan kunna karatun gurin aina domin in ji a ina karshen alhamdulillahi rabbil alamin in ta tsaya. Kamar yake gani haka. Alhamdulillahi rabbil alamin. So kun ga hannun gurin ta kawo ta tsaya kenan. Dan haka zan matso da rubutu na hannun gurin haka. Sai in ƙara kunna shi in ji. To a daidai nan gun ta tsaya zai mai da rubutu na haka baya kamar yake gani haka. So kamar yake gani haka yanzu idan na kunna shi haka za ku ga da ya kai ƙarshe karatun ko kuma ince rubutun zai dauke. Kun gani haka. So yadda zan sa shi ya ƙara ƙawatawa ko kuma ya ƙara burge mutane shine akwai abin da ake kira motion. Shi zan dora a cikin wannan rubutun da ya kai ƙarshe sai kamar fading haka kamar ya bace haka. To abin da zan yi sai idan na kan rubutu na haka sai idan aka sa motion ɗin haka sai idan inda aka sa fade haka a nan gurin. Na in animation kenan out animation shi ma sai sa fade haka a nan gurin. Yanzu ga ku gani in na kunna wannan Qur'anin kamar yadda kuke gani haka kun gani sai kamar kamawa haka ya kai ƙarshe shi ma sai ya bace. Yawa to kamar yadda kuke gani haka yanzu ya mun daidai haka. So musulmi mutane da suke irin wannan videos din za ku ga suna amfani da yare uku ne musamman Arabic na Al-Qur'ani kenan sannan kuma suna amfani da wani yare da ake kiran shi Urdu wanda mutane mostly yan Asia suke amfani da shi da kuma turanci. Dan haka ni ma a cikin wannan bidiyon zan yi amfani da wannan yare kan guda uku. So ta yadda zan samu wannan yaren na Urdu shine zan koma wannan website inda na uku da ni copying wannan Qur'anin kamar yadda kake haka sai in je in copy wannan turancin haka nan gurin. Sai in copy shi gashi nan shine fassarar wannan aya kenan. Sai in copy shi haka sai in je Google Translator ko da ta mun translating daga turanci zuwa wancan yaren na Urdu. Sai in je kamar yadda kake haka sai in paste wannan turancin na anan gurin haka. So na paste za ku ga ya mun translating din shi zuwa wancan yaren na Urdu. Kun ga ya koma mun zuwa wancan yaren da nake so na Urdu. Sai in kwafi wannan yaren kamar yadda kake haka. So bayan na ku ba zan koma cikin wannan application da nake editing sai shi ma an zo in ƙara adding kamar wani text din haka kenan. Sai in zo inda aka sa T in da kuma plus haka sai in danna shi. Sai in ƙara danna title sai in importing wannan ma'ana sai in paste in wannan anan gurin. To kamar yadda kake gani haka in nayi paste wannan order da na ku ba kenan haka. To shi ma abin da zan yi zan zo inda na edit haka domin rubutun yayi wani iri haka bai yi kan gani ba. Shi ma akwai font din da na yi amfani da shi a wannan bidiyon. Dan haka in kai ma kana son kai amfani da irin wannan wanda na yi amfani da za ka iya zuwa description din bidiyon ka je kai downloading wannan font din. Dan haka shi ma za ku ga font din da na yi amfani da shi sunan shi na fice kamar yadda kake gani haka sai in danna shi. To da nan na kun ga rubutun yanzu ya dan yi kyau sosai haka. So abin da zan yi shi ma zan rage mishi girman rubutun kamar haka saboda haka ya min girma sosai. Zan mai da shi at least maybe ko 13 kamar 13 haka yanzu haka kamar yayi haka sosai. So abin da zan yi shine shi ma zan zo in matsu da shi karshen inda na kai wancan in kenan karshen inda ya kai alhamdulillahi rabbil alamin in kenan sai in kawo shi hannun gurin. To kamar yadda kuke gani haka shi ma zan sa mishi wannan motion inda na sawa na farkon shi ma zan je danna motion haka sai in danna fade in animation shi ma out animation shi ma sai in danna fade. Yanzu ne playing za ku ga abin da zai ba ku kun ga shi ma yana fitowa kamar yadda wancan yake fitowa haka kun ga shi ma bayan alhamdulillah ta kare shi ma sai ya tsaya. So abin da zan yi shine matsa da shi shi ma can sama haka maybe in kai shi kamar nan gurin ya yanzu haka yayi. So yanzu yayin da zan kara na gaba shine zan dora translation din shi kenan da wannan alhamdulillah rabbil alamin da turanci. To abin da zan yi shine zan koma wannan website din shi ma sai in je in copy da turancin shi ma kamar yadda kike gani haka sai in copy shi haka. So bayan na kofa zan koma cikin application inda nake editing sai in je shi ma in ƙara adding text din nan kamar yadda ne a baya sai shi ma in zo in paste in shi haka. To amma wannan font din da zan sa mishi wannan font din mai suna Marvel shi ma in kana son wannan font din zaka iya zuwa description ina kai download din shi. To wannan ina ganin 18 din na bashi a 18 kamar yayi daidai. To abin da zan yi shine zan danna okay a nan gurin sai yanzu in duba in ga ina zan saita shi kamar haka ina saita shi ina ganin kamar yayi haka sosai. To ina zan saita shi haka a nan gurin yanzu yayi haka sosai. To shi ma abin da zan je in dora mishi wannan motion din kamar yake gani haka shi ma in animation sai in sa fade out animation shi ma sai in sa fade sai in matsar da rubutun sosai dan ya zama ya alani da wancan. To shi ma in na kunna shi haka za ku ga ba sun fita a tare.
So kun ga wannan ya mun sosai saboda aya tana kaiwa ƙarshe shi ma rubutun yake daukewa. Kun ga ya alignin kenan sosai. Ba na son wannan bidiyon ya tsawo can sosai, dan haka idan za ka karasa har ƙarshen sura, zaka maimaita abin da nayi ne a baya, za ka gani daga da ka gama za ka uploading abinka akan social media ko kuma ka uploading a cikin stages da kuma abubuwa sai ka exporting. So yanzu a manzan na muku da mutun zai exporting da cikin wannan application. So yanzu misali na gama gaba daya, ina son exporting din shi domin soke shi akan wayata. Domin na sharing to WhatsApp da kuma Instagram da kuma wasu kala-kalan platforms da nake amfani da shi. To abin da zan zo shine za ku ga alamar export kenan a can sama, inda na sa muku wannan arrow din sai mutum ya danna shi haka. To idan kana son bidiyon naka ya zama yana da quality sosai, aka yi zanna inda aka sa manual din haka, sai ka maida bidiyon naka 4K, sai kuma ka yi exporting in shi haka. So da kadan na export, za ka dan bashi ɗan mintuna ko kuma ɗan sakanni haka. Idan bidiyon naka bai da ƙarfi sosai ko kuma ce bai da nauyi sosai, za ka ga ya gama loading din da yake a nan gurin, sai ya sauke akan wayarka. So idan wannan bidiyon ya amfana da kai dai, ka kamanta ka nuna follow da like da share saboda ƴan wadewa su amfana. Sannan idan YouTube ya gani, ka kamanta ka subscribe wannan a channel din saboda mun samu damar ƙara yi muku irin wannan bidiyon masu amfani sosai. Bissalam.